cewa ki ga yawa keep busy with your phone. Abin da zai faru a nan shine sami record karkara mu da maganan kowa ci gaba da record. Wai ka sa wai ka cikin akwai aljuki hanga ko gi hanga ka sa na aljihun ka ta ciki mana za ta ciki yawa ka gane ba ba aljihun gaba ko ba ma akwai na ruhi so za ki edita ka buga yan mata na zaki je ne daga sai tana gama cewa kai dai bari ni so sai ka irin kama an kira ka din ne ka gane ai hello so zan baka baiti na gaba cross yan mata na zaki je ne haka cikin rana kai haka yan mata na zaki je ne haka yan mata na zaki je ne haka ga abin ya yi ka fara dan hello ba zan samu zuwa ofis ba yanzu amma ka duba cikin durowa ka ɗauko miliyan 50 ka ba ta yi haƙuri. hello ba zan samu zuwa ofis ba amma ka duba cikin durowa hello ba zan samu zuwa ofis ba yanzu ka duba cikin durowa ka ɗauko naira miliyan 50 ka bata yayi rol din yayi amma ka hita dan dawo na yawa mai ta mu gani hello ba zan samu zuwa ofis yanzu ba ka duba cikin durowa ka ɗauko naira miliyan 50 ka bata yi haƙuri da su ke samu ministoci famuki da talakawa ka manta da rol din baya za ka daga waya hello ka duba cikin durowa ka zan ja shi ne gaba ɗaya yawa okay ta continue action hello ka diba cikin durowa ka ɗauko naira miliyan 50 ka ba ta yi haƙuri da su ba haka bane ba zan samu zuwa ofis ba ka yi haƙuri ba zan samu zuwa ofis ba yanzu amma ka duba durowa akwai miliyan 50 ka ɗauko ka bata hello ka yi haƙuri ba zan samu zuwa ofis yanzu ba amma ka duba cikin durowa akwai naira miliyan 50 ka ɗauko ka bata ka yi haƙuri da su switch off ke samu ministoci yanzu haƙuri muke da talakawa dama kai minista ne to sai ki dan kalle shi maimaita dama kai minista ne dama kai minista ne dama kai minista ne a bari dariya mana a za a zan ɗaure ni ban ta kwalle kwarai ya ministan kuɗi kenan wani da ka ce a ba miliyan 50 wace ce halan dan dawo nan jabi dan matso gehen ga yawa kaɗan yawa jabi kaɗai zai matso ƙar matsuwa yawa kawon mata ta ce ta kalmar ta sauke maimaita ki dan daga murya wannan da kace a ba naira miliyan 50 wace ce kawon mata ta ce ta kalmar ta sauke a ba miliyan 50 wace ce hala kawon mata ta ce ta kalmar ta sauke